jarkokinta suka tambaye ta ina da mu samu ruwa, ta ce daga nan zuwa inda za a samu ruwan kusan awa 24 ne. Suka ce ba za mu iya zuwa ba, amma ke ki wuce mu tafi da ke wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga ruwa a wajen ki. Aka kai ta gun annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce a sauke ruwa, aka sauke ruwa, ya ba masahabbansa ruwa suka sha. Cikin mu'jizar annabi, kafin ta bar gun sai da aka mayar mata da ruwanta, ta ce ita abin da ta lura tulun ma ya fi cika akan lokacin da ta zo da su. Bayan an bata ruwanta, annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce duk wanda muka yi amfani da ruwan nan kowa ya kawo wani abu a haɗa tallafi a ba matan nan. Ba musulma ba ce, ba musulma ba ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce kowa ya kawo, mai dakuwa ya kawo ya saka, mai gari ya kawo ya saka, mai dabino ya kawo ya saka. Haka aka hada aka kulle mata babban kulle. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi. Ta tafi, bayan ta tafi kuma annabi ya yi doka duk yakin da za a yi kar a shiga garinsu. Ba musulma ba ce, ruwa ta ba su. Annabi ya ce kar a shiga garinsu wannan matan. Ita da kanta ba wanda ya yi magana, an yaki gefe, an yaki hagu, an yaki dama, ko ina garin ita da kanta ta fito ta yi shela, ta ce ku zo mu musulunta, wannan mutumin ya mana kara. Akan ruwan sha, akan ruwan sha, garin da aka haife ka, matar da ta karbi ungozo marka, aka haife ka ta karbi aihuwanka, ita ma 'ya'yanta da jikokinta suna cikin garin, kuke haduwa ku gana musu azaba. Ai dukiya ba ta yi ba, dukiya ba ta yi ba. Don Allah ya baku arziki na kasuwa, Allah ya baku arziki na kasuwa. Ku ta sabayin Allah a gaba da zalunci, ku ta sabayin Allah a gaba da zalunci. Wallahi ruwa ne, arniya ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce a daga mata kafa, bayan an mata kyauta ya ce kuma kar a sake shiga garinsu. Ita da kanta ta fito ta ce haba jama'a, ku zo mu musulunta, mutumin nan ya mana kara ya mana zumunci. Ba musulma ba ce. Wadda a garin Bauchi baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, a Kano baka san iya waɗanda suka taimake ka ba. Wadda ya ma kaciya yana nan a garin da 'ya'yansa da jikokinsa, in ka ɗaga farashi shi ma zaka cutar da shi. Abokanan babanka suna nan a garin, aminan babanka suna nan, 'ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan a garinku. Ku dinga tayar da masifa a cikin garinku. To wadda ya san, wadda yake dan halal shi ya san abu na goma na arziki a rayuwa. Amma yadda mutanen mu kuke yi ba da ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba da ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba da ku gama lafiya ba. Ka duba kisar wannan mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane uku a cikin banu Isra'il, da wannan mai ciwon kora, da makaho, da mai ciwon barsu din nan. Annabi ya bada labarin su uku da jarrabawar da Allah ya musu. Wannan Allah ya bashi garke na raƙuma, wannan Allah ya bashi garke na shanu, wannan aka bashi garke na awaki da tumaki. Sai aka jarabce su da mala'ika ya zo ya nemi taimako da tallafi a gunsu. Ya zo wajen wannan na farko mai raƙuma, ya ce mishi kai haƙuri, abubuwa sun mun yawa, ba zan iya taimaka maka ba. Ya zo gun mai shanu, ya ce mishi kai haƙuri, ba zan iya tallafa maka ba. Ya zo wajen mai awakin, kala ya ce rajulun miskin wa ibn sabil, ya ce mishi ni mutum ne miskini matafi, in kafa biyal hibalu fi safari, igiyar da zan rike ni isa cikin 'ya'yana da matana ya yanke, ma'ana guzirina ya katse. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika, ya ce mishi alhaji ka taimake ni, ba ni da inda zan samu taimako na isa zuwa ga iyalaina a yau din nan sai da taimakon Allah da abin da za ka tallafa mini. Kala sai shi mutumin sai ya ce mishi kad kuntu a'ma faraddallahu alayya basari, ya ce mishi da ni ma makaho ne, Allah ya miyar mun da gani na. Dan halal kenan, wanda baya mantuwan alkhairi. Kar don ka samu duniya ka manta da abokanka da a sakandare kuke jika kanzo kuna ce tare, wani a cikinsu ko abincin da zai ci bayi da shi. Yau kai ka samu babban matsayi, kar ka manta da shi. Dan halal baya manta alkhairi. Wani yadda kuka taso kuna tafiya firamarin gidansu kuke zuwa ku sha kunu tukunna ku wuce makaranta.
in ka tuna da shi ka je ka musu goma ta arziki, wannan shine ya nuna arziki mai albarka. To shi wannan makafin bai manta ba, ya ce mishi ni matafiyi ne, guziri na ya katse, ba ni da hanyar da zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakon Allah da taimakon da zaka mini. Kala sai ya ce mishi kad kuntu a'ama faraddallahu alayya basari, ya ce mishi da ni ma makaho ne, Allah ne ya mayar mun da gani na. Kusma shi ita wa da'ama shi ita, ya ce ga nan dukiyar, ga awakin, ga dabbobin, ya ce ka je ka ɗebi duk abin da kake so, ka bar mun abin da kake so. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ajhadaka al-yawm la ajhadaka shay'an akastahu lillah, ya ce wallahi ba zan ma mita ko korafi ko na musguna maka akan wani abu da ka ɗiba da sunan Allah ba. Ya ce ni Allah ya mun goma ta arziki, Allah ya mun goma ta arziki, ya ce babu abin da nake jira. Waɗannan mutane da kake gani doctor, waɗannan mutane da kake gani ba fa wai musguna wa mutane ba, ba fa musguna wa mutane ba, ba fa musguna wa mutane ba. Shi fa Allah rowa kawai yana lalata dukiya a kanta. Rowa baka kuntata ma kowa ba, rowa ka ɗauki abunka ka hana, Allah na lalata dukiyan. Ai wannan kisan mutane uku na banu Isra'ilin, su guda biyun ai rowa suka yi, ba sun cuci wadda ya zo roƙonsu ba ne, rowa suka yi. Amma duka haka Allah ya shafe dukiyar, duka haka Allah ya shafe dukiyar. Mu ji tsoron Allah. Haba malam, mutanen da zaka samu malam ya haya, mutanen da zaka samu mutum ya cire zakka in lokacin zakka fa yayi kudin ba kudin ka bane. Alhaji, kudin da kake cire zakka in aka ce a Ramadan ne lokacin cire zakkan, ba Ramadan yayi ba, to kudin ba kudin ka bane. Da ka samu yanzu haka akwai wadda zakkan barama yana ajiye da ita, ba mugunta bane? Talaka wanda zai bawa ne babu? To zakkar ta kai miliyan 10, shi kuma yana jin zafin ya cire miliyan 3 a lokaci ɗaya ya bayar. Kudin ba kudinsa bane. Wadda zakka ma baya iya bayarwa, shi ne zai taimaki jama'a. Zakka sukan iya rike zakka wata 6 shekara guda, sukan iya rike zakka wata 6 shekara guda ba su ba bayin Allah ba. Kasan dai a Najeriya duk wanda ya cire zakka har shekara ta sake kewayowa zakkan na hannunsa, ƙarya ne ya ce bai samu wadda zai ba wa zakkan ba ne. To amma zakkan ne ya iya cire miliyan 1 a rana ɗaya ya bayar, yana jin zafi tare da cewa ba dukiyarsa ba ce. Ai dukanmu za mu je mu haɗu a gaban Allah, duk da mu haɗu a gaban Allah.